Shi kuma wannan waye? Na kama akwai fahimtar juna tsakanin ki da shi. Ismail kenan. Dan uwana ne, yana ji da ni. Ni ma ina son shi saboda kulawar da yake a gare ni. Ban shirye niyyar yi wa sa'a aure ba a yanzu. Kishi kwannafin kumallon mata cikin wata sabuwar Hausa. Ta da kijojin shirin ta sauya taswirar mijin nata. Taken labarin shirin yana zuwar muku da sunan jarumar shirin. Sa'adatu. Ya kamata ce an san abin da ake ciki. Yadda ka kawai muke nema ba wani abu ba. Magana ta kare mu kawai lokaci muke jira. Allah da yaro ne kai da ina zuwa kife kazan da tafi. Kwana bin nan wallahi diya sururuce. Usaini Ali Film Production su suka yi jigilin shirin. Sa'adatu. Anya kana ganin ba matsala? Idan ka daka ta wannan yarinya ci ne da ita kamar gara sai ta cinye abincin gidan nan gaba ɗaya da aka dafa. Sa'adatu ta koyi sa'a cikin lakabin sunan nata. Wani ya karɓi kaddarar tata. Allahu kai ne maganin musiba da masu kin karabu kai azaba. Kai ne mai magani ya jalla rabba. Baiwar ka ce na durkusa da tuba. Tsafi hasiri ko an sa a kulluba. Yin baka so ba abin da za ya faru. Sa'adatu ni na yi nadama, dama a ce ban zo duniya ba. Sa'adatu. Za ku bar mana ita anan? Za ta yi ta. Ta ce labarin Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyin shirin Mus'ab Nasir. Idan aka bar yan nan a gidan nan Allah kaɗai sun abu da zai faru. Jaraba ya wuce wanke da sharan gidan ubanki. Aure babu bincike babu tambaya kai ba maganin ka ne. Sun baza komarta sun sa ta cikin kakanaka cikin wata muguwar rayuwa. Da busu-busu cikin idanun nasa ya ɗauki ƙudurin son zuciyar wata yana gudanar da kama karya. To daga yau ta yi kai ba ke ba makarantar. Mataimakin mai shiryawar shirin Sa'adat Abba Kamba, mataimakin mai bata umarnin shirin Kamsu Sumati. Baka tunanin wani abu zai iya biyo baya? Kar ki bari wani ya ji abinci. Shin haka ne ko yaya abu yake? Ya tabbata ashe neman ta kake yi. Saurara! Wannan kalmar na gaji da jifa na. Ya ɗauki ƙudurin gano makasudin sa ta cikin jefin halin kaka na kayi. Wane ne haka? Mashirin shirin shiryawar Sa'adatu Usaini Abbati mai rake. Gaskiya wannan abun naki ya fara canza mun ka. In ma ya miki magana ki nuna a'a ba gaskiya bane ba. Babu ranar da za ta tsira ta faɗi ba miki addu'a ba. Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Da ya mashi ka kalle shi sunansa Sa'adatu. Ya tashi. Na zo ne ke mutum mutum gida na ce. Sa'adatu sa'ar mata.